Bismillahirrahmanirrahim. Littafin El Habib, kashi na 14. Bakin suka yi a kofar gidan Mujahid da Ummi suka fito daga motar. Shi kam gogan nako ya sani sarai an zo, amma ko motsi yaki yayi. Ummu ce ta bude site din da yake da Larabci ta shiga yi masa fada kamar za ta dake shi. Bashiri ya fito yana wani kumbura fuska kamar zai yi kuka. Gaban Ummi ta tasa shi, ta bi bayan shi. Shi dama Mujahid ni yana a bakin kofar yana looking da alamu Aliyu yana a ciki. Ba a dade ba suka ji muryar Aliyu yana tambayar waye. Shiru akai, ba wanda yayi magana sai Ummi ce da ta kalli Habib, wanda ya gane ma'anar kallon da ta yi masa. Don haka murya kasa kasa irin wadda aka takura ma waɗannan. Ya amsa wa Aliyu da ya bude kofar shine. Mamaki ne ya cika Aliyu, ya san ko lokacin da yake dan yawan zuwa gidan farkon kawo Siyama kenan. Baya masa looking sai dai ya kira shi a waya ya zo ya bude masa. Bai damu ba kuma bai kawo komai cikin ransa ba, dan ya san halin uban gidan nashi. Bauɗaɗɗen mutum ne da ba a gane gabansa bare bayan shi. Yau kuma ra'ayin looking din yayi. Dan haka kai tsaye ya bude kofar. Yayi tozali da Habib din tsaye bakin kofar, ya soke hannayensa cikin aljihun wandansa. Yana bin sa da wani matsiyacin kallo mai hautsina zuciyar duk wanda aka yi mawa. Wata faduwar gaba ce ta same shi lokaci daya, musamman ma mutanen da ya hanga a bayan Habib din. Da sauri ya kauce ya ba su hanya. Suka shiga yana gaida Ummi, amma san bata kula sa ba. Ta shige ciki suka rufa mata baya. Banda faduwa ba abin da gaban Aliyu yake, shikenan ya san yau ya rasa aikin sa. Tun daga irin kallon da Oga Habib ke jifansa da shi daga gani ba sauki. Mujahid ne yayi wa Ummi jagora zuwa ɗakin da Siyama take. Habib kam daga falo ya coge yayi tsaye tamkar wani dogari. Har lokacin bai cire hannayensa daga aljihun wandansa ba. Aliyu da yake daga a tsorace ya bude baki zai yi magana kenan Habib ya jefe shi da wani irin kallo. Cikin tsawa ya ce, "Stop it. Idan ka sake ka furta kalma a nan, zan baka mamaki Aliyu. Very stupid." Dole ta sa Aliyu ya ja bakinsa ya tsuke, ya sunkuyar da kanshi kasa. Yana jiran jin abin da zai biyo baya. Ya san dai ya riga da ya rasa aikinsa. Duk da dai bai san laifin da yayi ba, tunda har lokacin bai san cewa Mujahid ya zo gidan ba. Kawai dai yayi tsammanin gano shi din da aka yi ya dauki yarinyar ne ya bata masa rai haka. Tana zaune daga kasan gadon kan rock din da ke shimfide a kasa. Ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta. Duk da dai ba kuka take ba. Jin an bude kofa an shigo yasa ta dauko kanta da sauri. Ta kalli bakin kofar ta yi arba da Mujahid da kuma wata mata wanda kallo daya ta yi mata. Ta ga tsantsar kamanninsu da wanda ya kwamuso ta. Sai ta miƙe da sauri tana ci gaba da kallon su har suka karaso inda take. Hannuwanta Ummi ta riko. Suka tsara wa juna ido kafin Ummi ta janyo ta jikinta. Ta rungume ta tsam a jikinta tamkar ta santa. Wani irin kuka Siyama ta sake wanda tun farkon zuwan ta gidan rabon da ta yi irin shi. Bubbuga bayanta Ummi ta shiga yi cikin tsananin tausayinta lokaci daya. Wata soyayyar yarinyar da kaunarta ta ratsa ta. Mujahid yana gefe sai kallon sa yake, yana murmushi cikin farin ciki. Dagota Ummi ta yi ta sa hannu tana share mata hawaye da fadin, "I'm sorry. Daga yau kukanki ya kare yarinya. Ki sa a ranki kin samu uwa. Ni kuma daga yau na samu ya. Insha Allah muna tare har abada." Wani kukan ne ya kara tasowa Siyama, ta kara fadawa jikin Ummi. Tana kukan. Murmushi Ummi ta yi ta kalli Mujahid ta ce, "Mujahid, mu tafi. Ka san gidan marayun din ko?" "Eh Ummi na sani." Mujahid ya bata amsa. "Let's go." Tace tana mai da Siyama gefenta na dama. Ta rungume ta. Mujahid yayi gaba, suka bi bayan sa. Siyama na makale a jikin Ummi kamar wani zai raba su. Har lokacin Habib da Aliyu na tsaye cikin falon su Ummi suka fito. Sosai gaban Siyama ya fadi lokacin da ta ga Habib, dan bata yi tsammanin tare suke ba. A tsorace ta ƙara shigewa cikin jikin Ummi. Shi kuma ya bi ta da wani mugun kallo wanda ya sa ta ƙara tsorata. Ta yi hanzarin sadda kanta kasa har suka je bakin kofar fita daga falon. Habib bai biyo su ba, kuma ba shi da niyyar biyo su din. Jira yake su Ummi su fita, yayi wa Aliyu rashin mutunci. Juyowa Ummi ta yi ta kalle shi sai da ta harare shi kafin cikin fada ta ce, "Tsayuwar me kake anan?" Bai ce komai ba ya nufi kofa. Kallon Aliyu ta yi wanda tun ɗazu ya kasa dagowa ya haɗa ido da kowa. Ummi ta ce, "Kai ma mai taya shi din ba tsayawa za ka yi ba, tahowa za ka yi mu tafi tare."
mu ji dalilin da yasa kuka aikata wa baiwar Allah nan wannan abin kai da mai gidan naka. Bata saurari cewarsa ba ta fice. Aliyu ya bi bayan ta, jikinsa duk a sanye. Mujahid ne mai driving din, Habib na gefensa. Sai cika yake yana batsewa, fuskar nan tamkar an aiko masa da sakon mutuwa. Ba alamar rahama sam. Mujahid yana so yayi dariya, yana tsoro dan ya san wallahi a yadda yake dinnan tsab zai iya kai masa duka. Shi yadda ya haɗe ran nema ya bashi dariya. Ummi, Siyama da Aliyu sune zaune a backseat. Siyama ta kwantar da kanta akan kafadar Ummi, jifa jifa tana sakin ajiyar zuciya. Motar shiru ko tari ba wanda yayi a ciki. Kowa da sake-saken da yake a ransa. Da haka har suka karasa gidan marayun. Gidan marayun su Siyama. Kallo ɗaya zaka yi wa Siyama ka hango zallar farin ciki da murnar da take a ciki, wanda har ya bayyana kan kyakkyawar fuskar ta. Sai murmushi take sakewa ba tare da ita kanta ta san tana yi din ba. Tunda mutanen gidan suka kyallara ido suka ga Siyama, gidan ya rode. Ya kace me da murna, da kyar suka yakice wani daga cikin ɗan gidan marayun yayi musu iso zuwa babban office ɗin gidan. Gaba ɗayan su suka shiga, nan da nan aka sanar da dawowar Siyama. Sai gashi cikin kankanin lokaci office ɗin ya cika da mutane maza da mata, kowa cike da farin ciki da murnar ganin Siyama ta dawo cikin koshin lafiya, ba abin da ya same ta. Bayan 'yan gaishe-gaishe da aka yi da Ummi da sauran mutanen ɗakin, sannan Ummi ta fara rattabo musu yadda al'amarin ya kasance. Ta yi da Hausa ta haɗa da Turanci saboda yanayin Hausar tata. Tashi ta yi ta nufi inda Habib yake tsaye. Tun shigowar su ya ki zama ma baki ɗaya sai faman muzurai yake daga tsaye sai ka ce soja. Hannunsa ta kamo ta kai shi har gaban shugaban gidan marayun Alhaji Abubakar Imam. Ta danka hannun Habib ɗin ana Alhaji Abubakar Imam ɗin ta ce, wannan ɗana ne da na haifa da cikina, kuma a yanzu zan damka muku shi a hannunku. Kuna da damar da za ku kai kararsa gaba a bi muku hakkinku a kansa. Ni dai na fita, duk hukuncin da kuka yanke daidai ne. Kowa baki ya bude cikin ofishin cike da mamakin karamci da dattako irin na matar nan. Lallai su Ummi ba su da yawa a zamanin nan. Habib kan wani kululun abu ne ya tokare masa kirjinsa, ganin abin da Ummi take masa tamkar ba ta son sa. Huci kawai yake fitarwa yana dan lumshe ido. Tsabar yadda ransa ya ɓaci, murmushi Alhaji Abubakar yayyace, na ji daɗi sosai Hajiya, kuma samun irin ku a wannan zamanin da gaskiya ta yi karanci, sai an tona. Madalla da samun uwa kamar ki. Wannan abu da kika yi yasa naji na yafe wa yaranki. Tunda alhamdulillah Siyama ta dawo hannunmu cikin koshin lafiya, ba abin da ya same ta. Babban burin mu kenan, kulawa da amanar da Allah ya bamu, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Kai Ummi ta kada tana murmushi tace jazakallahu khairan. Nagode sosai, ni ma sai abu na gaba ina so in sanya hannu in dauki Siyama daga gidan nan. Daga yau nayi alkawarin ba za ta ƙara kuka rashin mahaifa ba. Insha Allah. Kunyar ta za ku bani? Kabbara 'yan ɗakin suka ɗauka cike da farin ciki. Masha Allah, Ubangiji ya faranta miki kamar yadda kika faranta mana. Mun gode sosai, Allah ya ƙara girma da sutura, ya yi wa zuri'arki albarka. Maganganu da suka rika tashi kenan cikin ofis ɗin, kowa yana yi wa Ummi addu'ar gamawa da duniya lafiya. Zo nan 'yata, Ummi ta ce, fuskar ta ɗauke da mayar wataccen murmushi tare da miƙa wa Siyama hannu. Cikin sassarfa Siyama ta taho ta faɗo jikin Ummi, tana sakin wani kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Cikin shekar kuka Siyama ta ce, na gode Hajiya. Dago ta Ummi ta yi ta girgiza mata kai tana murmushi ta ce, daga yau da sunan uwa zaki kira ni, sunan da kowanne ɗa yake kiran mahaifiyarsa da shi zaki kira ni, da Ummi, kamar yadda yarana na cikina suke kirana da shi. Na gode Ummi. Siyama ta ce cikin wani irin kuka, tana kara fadawa jikin Ummi, ta matse ta tsam. Ita ma tana goge kwallar da ta taho mata. Duk ɗakin sai ya rikice, kowa ka gani fuskar sa dauke da murmushi na jin daɗi. Oga Habib kam yana tsaye, ba wanda ya ƙara bi ta kansa. Shikenan yanzu yarinyar nan ta koma gidansu da zama. Wani irin kallo za ta rika yi masa kenan? Shi dai an gama da shi kawai. Allah sarki, wannan kenan. Wata takarda aka ba wa Ummi ta yi signing bayan sun ƙara tattaunawa tsakanin Ummi da Alhaji Abubakar Imam. Daga nan aka rako su har bakin kofar suka yi musu sallama. Suna ta kara jaddada godiyarsu ga Ummi. Rungume juna Siyama da aminanta Fadila da Kairat suka yi. Suna kuka rabuwa sosai, suke jin rabuwar da za su yi tana taɓa zuciyarsu. Tun suna yara suke tare, a yanda suka samu labari ma kusan rana ɗaya aka kawo su gidan. Sun yi matukar shakuwa, tare suke yin komai, ba abin da yake raba su. Gashi yau rana ɗaya za a raba su. Ummi ce ta karasa wajen cikin tausayawa take rarrashin su da faɗin,
suna da damar zuwa a duk lokacin da suka so ganin ta su je gidan kofar ta a buɗe take. Da rarrashi dai daban baki ta samu suka yi shiru. Duk abin nan da ake Habib yana kallon su ta cikin glass ɗin motar dan tun fitowar su ya shige mota ba tare da ya kula kowa ba. Ta ciki yake kallon kowa daidai yana ayyana abubuwa da dama a cikin ransa. Idanu ya lumshe yana sakin tsaki lokacin da ya ga Ummi tana rarrashin su Siyama. Har yanzu abin da ya faru bai daina daure masa kai ba. Daki yake tuno komai daga lokacin da yasa aka dauki yarinyar da zaman da ta yi a gidan shi karkashin kulawar Aliyu zuwa yanzu da komai ya bayyana. Har gashi Ummi ta dauki nauyin kulawa da ita a yanzu. Numfashi ya sauke mai nauyi yana ƙara jan wani tsakin ganin har lokacin ba wanda ya zo ya shiga motar da niyyar tafiya. Ya rasa me suke tattaunawa tun ɗazu haka. Da zaman ya ishe shi sai ya zaro wayarsa daga aljihu ya shiga latsa-latse. Sai zuwa can sannan su Ummi suka shigo motar bai kula kowa ba kamar yadda ba wanda ya kula shi. Sai bayan sun hau kan titi ne ya kula akwai wata karamar mota da ke bin bayan su. Ko can ma baya yi daga gidan marayun ne aka biyo bayan su don a ga mazaunin Siyama a yanzu. Karfi da yaji dai Ummi ta kara musu yawan yan gidan. Suna yin parking ya fice daga motar ya nufi side ɗinsa. Mujahid ya so ya bi bayan shi yayi masa magana Ummi ta dakatar da shi. Har cikin gidan Ummi ta yi musu jagora suka shiga daga nan suka dan ƙara tattaunawa tare da ƙara danka amanar Siyama a hannun Ummi. Ta ƙara jaddada musu ta karɓa da hannu bibbiyu sai dai fatan Allah ya taya ta riko. Daga nan suka yi mata sallama har cikin comfort din inda motar su take. Ummi ta rako su har suka tada motar suka fita daga gidan. Su Ummi na tsaye ita da Mujahid da Siyama da ita ma ta yi musu rakiya. Sam Ummi bata lura da Aliyu da ke cikin comfort din ba sai lokacin da suke shirin komawa cikin gidan yana tsaye kusa da wata fulawa kansa a sunkuye. Tunanin shi ɗaya haɗuwa da Habib shi kan ya san ƙarshen aikinsa ya zo. Gashi da shi ne yake taimakawa iyayen shi da ƴan uwansa saboda shi kanshi ya sani Habib yana masa biya mai kyau. Kuɗin da yake bashi ya fi na aikinsa. Habib mai yawan alkhairi ne hakan yasa yake jin daɗin aiki da shi kuma yake samun abin da zai taimakawa iyayen shi a wadace. Ya yi karatu sosai inda har ya yi digiri ɗinsa. Mujahid kiran mun yaron can. Ummi ta ce tana kallon Mujahid. Amsawa yayi sannan ya nufi inda Aliyu yake tsaye har ya karasa bai sani ba. Sai da ya dafa kafadar shi sannan ya zabura ya kalli wanda ya taba shi din. Ya ga Mujahid ne tsaye duk sai ya ji kunya ta kama shi. Dukkanin su kunyar su yake ji a halin yanzu. Barka dai yallaɓai. Yayi maganar a rarrabe yana ƙara yin kasa da kansa. Barka dai. Mu je Ummi tana son ganin ka. Mujahid ya ce yana yin gaba. Ba tare da ya tsaya jin amsarsa ba. Shikenan ta faru ta kare. Aliyu ya ayyana a cikin ransa yana bin bayan Mujahid. Rasuna waye yana gaida Ummi bayan karasawar su amsawa Ummi tai. Baya ba fallasa tana kare masa kallo. A girmema zai girmema Habib amma saboda yana da kuɗi ya zama shine babba sai abin da ya ce masa yake aikatawa. Sai da ta gyara tsayuwarta sannan ta ce yanzu yaro abin da kai ka aikata daidai kenan. Me yasa ka biye wa sakarcin Abbu na kuka aikata wannan mummunan aikin? A shekarunka kai ne ya kamata a ce ka saita shi a hanya idan ka ga yana shirin yin ba daidai ba. Kut bala'i gasho ne zai yarda Aliyu ya shiga sha'anin shi har yayi masa gyara. Ai ko ni sai nayi da gaske. Sai an ci uban juna kafin a daidaita. Dama ni kadai ne nake dan iyawa da shi. Mujahid ne yayi maganar cikin zuciyarsa yana kada kai. Wani murmushi na sabace masa kan fuskarsa. Ci gaba Ummi ta yi da faɗin. Kun taɓa tunanin halin da kuka jefa ta ita da ƴan uwanta wani irin tashin hankali suka shiga? Kun taɓa tunanin wannan? Kai kawai Aliyu yake jijjigawa yana ƙara yin dana sani kan abin da ya aikata. Ayi hakuri Hajiya. Na san nayi ba daidai ba. Ayi min afuwa insha Allah. Hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Wani nauyar numfashi Ummi ta sauke kafin ta ce shikenan ya wuce. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. A kiyaye dan Allah. A rika kuma auna abu a mizanin hankali kafin a aiwatar da shi. Insha Allah Hajiya, nagode sosai. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara girma. Duk da amin suka amsa. Ummi ta ce bayan wannan aikin da kake a karkashin abuna, akwai wani aiki daban da kake yi ne? Kai Aliyu ya girgiza ya ce, bana yin komai Hajiya, kasancewar oga mai yawan alkhairi ne, koyaushe cikin miƙawa yake. Hakan yasa ban yi yunkurin neman wani aikin ba. Tunda abin da yake biya na da shi yana isa ta harkokin rayuwata. To daga yau zaka bar aiki a karkashin shi.
Ido Aliyu ya rintse cikin faduwar gaba. Dama ya san sai an yi haka. Me matakin karatunka? Ya ji Ummi ta tambaye shi. Idanuwansa ya bude ya ce nayi har digiri 2 duk akan business. Na nemi aiki ban samu ba, hakan yasa lokacin da na samu labarin mai kamfanin HIA Gashuwa yana neman ma'aikata wanda za su zama bodyguard ɗinsa. Na zo kuma cikin sa'a na samu aikin. Kai Ummi ta jinjina ta ce shikenan za mu yi magana da Alhaji Suleiman kawun yaron nan ya saka a cikin harkar kasuwancin, amma yanzu dai ka je gida ka kyale abuna. So sai Aliyu ya shiga zuba godiya a wajen Ummi da yi mata addu'a har suka bar wajen ita da Siyama. Mujahid ya dafa kafadarsa yana faɗin ya isa haka Malam Aliyu, yanzu dai mu je ka bawa boss din naka hakuri, yau an hada masa zafi da yawa. Anya yallabai zan iya tunkarar oga a yanzu kuwa? Cewar Aliyu. Ba damuwa mu je, gara ayi ta kare ai, yanda ka san kuturu haka yake wajen zuciya. Shegen dariya haka yake shegen. Dariya ce ta kubucewa Aliyu, shi ma Mujahid din dariyar yayi yana nufar fat din Habib. Aliyu ya mara masa baya. Kamar koyaushe falon banda sanyi ba abin da yake fitarwa. Ya kure AC sai bankawa kansa sanyi yake. Can suka hango shi kan kujera ya dora kafa ɗaya kan ɗaya. Sai girgiza su yake sarai ya ji an shigo din, amma ya ki dagowa ya ga waye. Duk da dai ya san ba zai wuce Mujahid ba. Karasawa inda yake suka yi, Mujahid ya zauna kusa da shi. Aliyu kuma gefe ya samu ya zauna kan tattausan kafet din da ke malale a wajen. Ranka ya dade, ga Aliyu nan na kawo zai baka hakuri bisa sakaci da yayi na amanar da ka damƙa masa. Har Mujahid yayi nasarar shiga gidan ya ga abin da ake boyewa a ciki. Mujahid yayi maganar yana kunshe dariyar da ke cinsa. I'm sorry boss, ban yi hakan dan na bata maka ba. Forgive me dan Allah. Aliyu ya ce yana hada hannayensa guri guda alamar roko. Get out from my room. Ya ce yana wani lumshi ido na bacin rai. Dan Allah kai, I say get out. Habib ya katse Aliyu cikin tsawa wanda dole ta sa Aliyu ya ja bakinsa ya tsuke. Kaga Aliyu, tashi ka je abinka, rabu da shi. Ni ban ga ma laifin da kai ba, da har kake ta wani bin shi kana ba shi hakuri. Ya dade bai hakuran ba dan uban shi. Tashi ka je. Tashi Aliyu ya fita daga falon bayan yayi wa Mujahid sallama. Yana ta mamakin yadda Mujahid din yake zagin Habib din kai tsaye ba tare da wani shayin komai ba. Baki Mujahid ya bude zai yi magana a fusace. Habib ya ce ka sake kai min magana uban ka zanci wallahi, dan iska mara mutunci. Ya karasa maganar yana komawa bayan kujerar. Yayi relaxing yana ci gaba da kada kafa. Sai huci yake yana cije baki. Mujahid ya hangame yana kallon sa kafin yayi murmushi ya ce duk naji na kuma gode da zagin da kai min, amma ka sani Gashuwa, ban yi hakan dan in bata maka ba. Nayi haka ne dan in ceto ka daga halakar da kake shirin fadawa a ciki. I'm sorry to say kai, dan zaka fada wa Ummi me yasa ka sako ta cikin magana? Me yasa baka same ni mu yi magana da kai ba? Ka sa mahaifiyata tana fushi da ni. Why Mujahid? Duk sai Mujahid din ya ji jikinsa yayi sanyi, amma har a lokacin bai ji wai abin da yayi ba daidai bane. Yanzu ba gashi ta sanadin hakan ba Ummi ta dauki yarinya. Murmushi ya dan sake kafin ya ce Gashuwa, baka da fahimtar da zamu zauna mu yi magana da kai. Ta fahimta a tsakanina da kai. Kai din wani irin mutum ne mai wuyar sha'ani wanda ake rasa gane hagunsa da damansa. Dole ta sa na samu Ummi da maganar saboda kai din ba za ka fahimce ni ba. Ka zo ka same ni din dan mu yi magana, kaga na ki fahimtar ka. Maganar banza kawai kake. Ya katse Mujahid a fusace. Dariya Mujahid yayi ya ce haba dan Balarabe, yau na fara sanin ka ko kuma yau na fara zama da kai? Ummi ce kawai zan ce za ta fi ni sanin halayyarka saboda ita ta kawo ka duniyar. Close the chapter now. Tambaya ɗaya gare ni yanzu, me yasa ka ɗauki Siyama? Wani laifi ta yi maka? A ina ma ka santa da har ta yi maka laifin da za ka yanke mata irin wannan hukuncin? Please answer me. Wani banzan kallo Habib ya jefa masa ya ce za ka iya shake ni sai in faɗa maka mara mutunci. Sosai Mujahid ya kilkile da dariya ya ce kaji ba, in an ce maka bauɗaɗɗen mutum ka ce ba haka ba. Anyway, ni dai nayi abin da ya dace. Kar Allah ya saka faɗa min abin da ya hada ku mana. Kar Allah ya saka faɗa min abin da ya hada ku mana. A shararren waje zamu ji komai koma menene. I'm sorry fa da marukan da Ummi ta daddalla maka ta sanadina.
ka fuskar nan har yanzu bata washe ba. Wallahi ta ƙara ja sosai. Hannu Habib ya dunkule yana mikewa tsaye da niyyar kaiwa Habib dukan da sai ya kusa sumar da shi. Ganin haka ya sa Mujahid din yayi hanzarin tashi ya bar falon da gudu yana dariya. Allah sarki, wannan kenan. Duka anan zan dakata, sai mun hadu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin El Habib kashi na 14. Bakin suka yi a kofar gidan Mujahid da Ummi suka fito daga motar. Shi kam gogan nako ya sani sarai an zo, amma ko motsi yaki yayi. Ummu ce ta bude site din da yake da Larabci ta shiga yi masa fada kamar za ta dake shi. Bashiri ya fito yana wani kumbura fuska kamar zai yi kuka. Gaba Ummi ta tasa shi ta bi bayan shi. Shi dan ma Mujahid ni yana a bakin kofar yana looking da alamu Aliyu yana a ciki. Ba a dade ba suka ji muryar Aliyu yana tambayar waye. Shiru akai ba wanda yayi magana sai Ummi ce da ta kalli Habib wanda